nisa mai hankali ya san wannan aikin wawa ne sakare shugaban sa bisa ko ba zai sa shi ko baya cikin adalci ko muna gani ko idan shugaban da ke yin kawai wani zai ce shi dan dari kare ne zai ce shi Allah ne shi wannan wawa ne kawai ba kasa amma ba shugaban sa ne ta koya na bawa da kada mu saurari kuma kada mu yadda mu da boka mai kuma waye ko jami'in da ba shi kada da shi ne sina da yin gaba daya da shugabannin siyasa da shugabannin na sarauta da malamai da attajirai wurin an dauka zama kasar da ta kowace kasa mai alhaini alkhairin al'umma ubangiji ya gaya mana cikin da ya kai saboda Allah cewa ya yi kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ku ne al'umma da ta kowace alkhairi an fitar da ku kyakkyawan misali ga mutane menene siffar ku ko malamai ko dattijai ko dukkanin wanda zai faɗa a ci ya yi shiru to kan wuta musu duk alkhairi ya wuce tilas ne dukkanin abin da aka gani wanda yake da amfanin al'umma mu zauna mu taimaka a kai mu yafe shi tilas ne dukkanin abin da ake gani abin ƙi ne ga al'umma a tsawatar a hana shi kuma misalin abu mai kyau da abu mara kyau shi ne mai shari'a ta rufe kare kamar yadda imam shafi da a ɗaukar da masa wasu malamai sun ƙara na shida da sita da addini da rayuka da hankali da nasaba da dukiya wasu da ƙara mutunci saboda yadda ba zan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi dinga jaddada shi dukkanin Allah ya ba mu amana addinin musulunci da kuma aƙidar da ahli sunna wal jama'a wata addinin kasan da kai duk wani abin da zai bullo ta'addanci shi'anci farijanci dukkanin wanda muna da aikin musayen mutane dukkanin mu Allah ya ba mu amanar rayuwar al'umma abin da zai kai ga alaƙarsu ko ka ji musu ciwo ko ka rashin lafiya wajibi ne a kan mu taimaka kai da asibitoci kiwon lafiya har da tsaro wannan wajibi hankali abin da zai taimaka wa hankalin al'ummarmu irin gina makarantu samar da malamai kyautata harkar ilimi da kuma abin da wani taimaka abin da kuma zai fi hankali irin su kwaya su shaye-shaye da abubuwa waɗanda sun saba yau suna da tsayuwa da yayi haka kare dukiyarsu haka kare nasara haka kare mutunci duk abin da zai taimaka wajibi ne taimakekeniya mai duk abin da ya zama sabanin wannan wajibi mu taimaka a hana wata awonu alal birni wata wala ta awonu alal birni wal udwan tilas mu taimaka wa juna a kan dukkanin abin da yake mai kyau
kuma tilas mu taimaka wa juna a bar abu mara kyau manzon Allah ta yi kusur a haka zaliman kana aw mazluma kace da kiran kwata shi ne yake zalunci ko shi aka zalunci sai ka ce ya rasu da zalunci ya za na yawanci a ce mutum wanda yake fi zalunci shi yaya za a ce mutum wanda yake zalunci ya ce ku rike hannunsa ku hana shi zalunci a hudu ba sa ta farko abin da sake kawo wani wani yanzu ana magana Allah ya sa an ayyana da roda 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 shi da sashi na wakai na shi da sashi na masu da suna wa kuma a hudu ba sa ta farko a gidan gwamnati na faɗa wa al'umma cewa ba ne da magana da ta wuce magana sai ta magana sarki sai da aka yi masa sarki a cikin maganganun da suna bakar yayi bayan ya gode wa Allah ya yaba wa Allah ya ce an yi min sarki a cikin ku amma ba dan na fi ba ɗauki tsoron Allah ba ɗauki tsoron Allah ne ya zaɓe kara sarki kake gwamna ne ga Allah ya sa sai ce in ahsantu fa atiuni wa in asa'tu fa qawlu in na kyauta ku bi in na kauce ku yi ƙarfi ya ce mai rauni a cikin ku shi ne mai ƙarfi a waje na sai na ƙwata masa haƙƙinsa mai ƙarfi a cikin ku shi ne rauna a waje na sai na ƙwace haƙƙi daga wajensa أطيعوني ما أطعت الله ورسوله فإن عصيت الله ورسوله فلا طاعة عليكم لي وبيني إلا ما الله يمزسا أتكتب نساء أو الله يمزسا أو لا ما يسأل كان سوى الله معصوم يا دنيا